wata ne na alfarma, watan azumi wata na ibada ba wata ne na wasa ba. Aiki na mai biya mun bukatuna, ya jile jalali kai ke dafan in na ɗauko kasiduna. Da baituka na kan azumi zan Allah ka haskake zina, so nake yan uwan mu su gane ba wata ne na wasa ba. Sira amincin da babu iyaka har salati mafi girma, ka yi wa mai kwarjini da kamala mai shigar nan ta alfarma. Alihi sai kasa da sahabbai su a yaƙi suka yi fama, ban taɓa yin yabo ban sake ba zara ni ke nake duba. Ga sallama nan munai maka annabi kai kadai mu muke nema, ka kula da mu ya rasulillahi ko za mu samu alfarma. Ni ne lawan ni kawo yarda da ni abin so abin nema, yaban ka zami amdahun nabi ba mu zo da wasa ba. Ramadan wata na alfarma, watan azumi wata na ibada ba wata ne na wasa ba. Watan azumi wata na ibada ba wata ne na wasa ba. Watan afuwa wata na ibada yan uwa na miyo duba, a cikin sa ne ma ake ware zaɓaɓɓu na Allah rabba, wa'anda su ne suka yi hidima a cikin sa ba masu wasa ba. A cikin watan ne ilahu yake targo ku fahimci zance na, kuma mi yawaita istighfari da salati ga manzona, yawan karatu na Qur'ani cikin dare har zuwa rana. Khadija tilkairiya kira na yan uwa duk miyo duba. Allah sarki kai watan nan akwai falala, dan na ja Allah yana azumi launi ya ko ibadallah. Hototuka sun ba a yi a cikin watan ba su yin illa, har inda masu cutarwa an daure karamin sahar babba. Ni zan yi wani siya ta gun yan kasuwa masu alfarma, karmi karin kudaden kaya don kusanci ake nema. Ni ne dai ne mazajen faira ɗin ka ba in kana nema, shugaban rijalin faira na Kano masu yin hidima. Ramadan wata na alfarma, watan azumi wata na ibada ba wata ne na wasa ba. Nasiha ta da zan faɗe kai kar mu bai kawo na tsaiko, mu ɗau azumi a tare da juna haka sarkin mu ya aiko. Yana daga cikin faɗin manzon Allah da ya yi tun a tun farko, wa a tasimu bi hablillahi jami'an ban taƙaita ba. Sabon Allah kuma kar mu cuci wani, mu san komai muka yi ninka mana za a yi har a mizani. Wajibi ne akan moda ta tallafawa mai rauni, Amira har a yau a gare ku yan uwana ina tuba. Sarkin da ba ce shi gyara ba, musashin mutane ba zaɓi ba kuma ba dabaru ba. Mun zo a al'ummar annabi Muhammadu babba dan babba, manzon da shi ne mabuɗin kowa na alkhairi ba daga nan ba. Mafi cancanta wanda da shi kuma ya zama komai, a cikin wata Ramadan na fifita salati kan komai. Don ko ba dan shi ba da Ramadan babu shi ba ni'imai da an ka faɗi na alfarmar Ramadan annabi saman komai. Ramadan wata ne na alfarma, wata azumi wata na ibada ba wata ne na wasa ba. Ni dai nufina da nai tarbun ya zan mutu mana abin hira, ko a kasuwa ko a gida yayan uwa sai ku saurara. Mun dai fassari masu salati sun wuce 'yan zaman hira, Hawwa'u nake amanar Fatima ɗani kai nake duba. An fi so ma a tsarkake harshe san babu zantukan barna, kar
mu dage bidar tsira, sadaukarwa miyo ta ciki domin mu haukan tudun tsira. Zagi yana tauye lada na azumi, musulmi musa lura, Qur'ani mi karantawa wa'azuzzuka mi ta saurara. Yaran nan ne Umar ke muku tuni a waka ta alfarma, kafin na karkare zan yi yaban manzan mu gata abin nema. Ban san raina da komai na domin ka zamba da komai ma, wallahi duk wanda ya bi ka dan lahira baya shan fama. Jinjina mun yo ga shehi mudassir malami mai abin duba, amdahun nabi kai ne babba cikin mu Allah muna tuba. Manufar kafa kungiyar dan mu hidimta wa manzan mu mai haiba, manzo kai ne abin koyi a gare mu ba ma yi wasa. Ramadan wata ne na alfarma, wata azumi wata na ibada, ba wata ne na wasa ba. Ramadan wata na alfarma, watan azumi wata na ibada, ba wata ne na wasa ba. Ramadan wata ne na alfarma, wata azumi wata na ibada, ba wata